barakatuhu, barkanku da zuwa cikin wannan YouTube channel mai albarka mai suna Hassan Taylor. A yan uwa, bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku sauke bidiyo daga YouTube ba tare da kun sha wahala ba cikin sauki. So da dama za ka ga mutane za su kalli bidiyo a cikin YouTube kuma suna so su sauke bidiyon amma ba su sanya za su yi su sauke shi ya dawo kan wayansu ba. To insha Allahu ba tare da bata lokaci ba, idan ka biyo na cikin wannan bidiyon zan nuna ma step by step daki yadda in ka ga bidiyo a YouTube ya burge ka ga yadda za ka yi ka sauke shi. Yau kafin fara bidiyon kuma ka tabbatar kana da Bitmate a wayanka, domin daga cikin YouTube din ne za ka turo shi zuwa Bitmate ka sauke abinka. Ba tare da bata lokaci ba za mu zo mu shiga cikin YouTube namu kamar haka. Yau yanzu mukaddara gashi nan YouTube namu ya buɗu. Misali yanzu sai ka zo kaman ga, bari mu gwada da wannan bidiyon. Ga wannan bidiyon bari mu sauke shi. Sai ka taba kan bidiyon. Yawa za ka iya kaɗan taba wasu stop sai ka dakatar da shi. Yawa za ka zo nan ƙasan bidiyon gashi nan inda aka sa shi, gashi nan shi ɗin nan. Sai ka taba shi. Yawa kun gani gashi nan zai noma, gashi nan ga copy link, ga name share, ga WhatsApp, ga Bluetooth. To za ka zo karin gashi nan Bitmate. Yawa sai ka taba Bitmate. Yawa za ka jira shi ya buɗe a kan Bitmate ɗinka. Yawa yanzu to kun ga ya buɗe, gashi nan sai ka duba wani kala za ka sauke a ciki. Gashi nan in 360 za ka sauke, in 480 za ka sauke. Yanzu da ke muguna muku gwaji ne, yanzu za mu bar shi a kan 240. Yawa sai ka zo ka taɓa download. Gashi nan za a kan, sai kana so ka yi rinin ɗin shi ma gashi nan za ka iya zuwa ka taɓa nan sai ka yi rinin ka canza musu suna. Amma da ke mu yanzu muna nuna muku ne yadda za a sauke, kawai za ka zo ka taɓa download ɗin. Shi kenan kawai za ka ga rinka download ɗin. Yawa shi kenan to kun ga ya sauki, ya gama sauka yanzu already ya riga ya tafi kan memory. Da zaran ka je kan memory ka insha Allah za ka samu bidiyon ka. Yawa to wannan shine yadda za ka sauke bidiyo daga YouTube kenan, za ka turo shi Bitmate ka sauke shi ba tare da ka sha wahala ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, anan muka zo ƙarshen shi. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like sannan kuma na subscribing idan yau ka fara zuwa. Duk wanda ya fara zuwa channel din sai ya danna mana subscribing, ya taba ƙararrawa sai ya zaɓi all. Hakan shine zai sa a sanar da shi da zaran an ɗora sabon bidiyo. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun sake saduwa a bidiyon mu na gaba. Masha Allah.